ana yaba mata. Mace tana iya wanke kaya, ta dafa abinci, ta goge tayil, ta gyara ɗaki, ta kula da yara, da kuma aikinta na waje, duka cikin rana ɗaya. Amma duk hakan tana iya yi ne cikin shiru, har sai wata rana zuciyarta ta cika. Wata rana za ka ga ba ta dariya, ko kuma ta koma yin shiru gaba ɗaya. Wata rana za ka ga ba ta dariya, ko kuma ta koma yin shiru gaba ɗaya. Ba don ba ta son gidan ba, sai don ba ta jin ana jinta. Idan kana tambayar mace me take buƙata a gida, to ka fara da wannan. Tana buƙatar kalmar "na gode", ko da kuwa sau ɗaya ne a rana. Tana buƙatar a ce mata "na ga irin yadda kike wahala da rana, na lura ba ki huta ba, Allah ya saka miki da alheri". Waɗannan kalmomi suna shanye gajiya, wadda ba magani za a sha mata ba. Mace tana buƙatar a ji ta, ba wai sai ta faɗi komai da bakinta ba. Idan tana yin shiru, ka lura. Idan ta yi fushi, kar ka bar ta haka. Ka ce da ita "me yake damunki?" Ba a ce da ita "gashi nan kuma aikin fara" ba. Mace tana jin daɗin mijin da yake iya karantar halayyarta, ko da ba ta furta ba. To dai aƙalla ka yi tambaya a hankali. Abin da mace ke buƙata a gida shine fahimta. Kar ka ɗauka cewa tana da ƙarfin jure komai saboda kawai tana jurewa. Fahimta tana magance rikici fiye da faɗa. Idan ta manta da wani abu, kar ka fara da zagi, ka tuna mata a hankali. Idan ta gaji, kar ka ce "shi ke nan", kawai ka taimaka da hannunka, ka taimaka da magana, ko da kuwa da murmushi ne kawai. Mace tana buƙatar a kalle ta a matsayin abokiya, ba wai 'yar aiki ba. A matsayin uwar gida, ba mai aikin gida kawai ba. Tana buƙatar a tambaye ta "yaya jikinki yake? Yaya karatu? Yaya kuma zaman gida?" Domin waɗannan tambayoyi suna sake buɗe zuciyarta, suna ƙarfafa haɗin gwiwa a cikin gida. Wani lokaci mace tana da ƙarfin jurewa, amma hakan baya nufin tana da ƙarfin jure ba a kula da ita. Idan kana so mace ta zauna da farin ciki a gida, to ka sanya gidan ya zamo wani wuri mai nutsuwa, ta yanda ba sai ta faɗi komai ba, amma ta dinga jin cewa tana da daraja. Mata ba so suke yi su zamo masu iko ba. Mafi yawansu suna buƙatar zaman lafiya, zaman da ko da sun yi kuskure za a gyara da faɗakarwa, ba wai da zagi ba. Zaman da idan sun sha wuya za su huta ba tare da jin sun yi laifi ba. Zaman da za su iya yin zamansu, ba dole su ɓoye zuciya ba. Abin da mace take buƙata a gida shine gidan da yake cike da magana mai daɗi, da kuma shiru na fahimta, da taimako mai ƙarfi, da kuma ƙauna ba tare da sharaɗi ba. Idan har za ka iya yin wannan, to ka gina gida ba tare da sharaɗi ba. Idan za ka iya bayar da wannan, to ba kawai ka gina gida ba ne, ka gina zuciya ne. Na gode da kasancewa tare da ni a wannan shirin. Ina fatan wannan zancen nawa ya taɓa zuciyarku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Darasi TV, channel ɗinmu ta YouTube. Idan har kun ji daɗin wannan abin kuma kun ji amfaninsa,
Sake idan kun ji daɗin wannan abin dama zai shiga. Mu je zuwa kika ba shi. Idan har kun ji daɗin wannan bayanan da Kana ji? Wajen zancen na ka daina sa zancen nan. Amma da aka ce idan kun ji daɗin wannan tunatarwar tamu. mu je. Kaga Idan kun ji daɗin wannan tunatarwa ta mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin za mu ci gaba da kawo muku nishaɗi. Okay? Ba Za mu ci nishaɗi gaba ba da kawo muku faɗakarwa. nasihohi na faɗakarwa.